Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Yau insha Allah za mu muku bayani ne game da yadda zaka samu video ko kuma idan kai privilege shi kuma in kana bukata abonné zaka samu abonné cikin sauki. Ka taimaka ka dono subscribe, kai like, kai partage inda da mu kowa ya samu. Nagode. Na farko shine ka samu ka bude tasha ka yanda ya kamata. Ya kamata ka mallaki tasha ka saboda kakkai tunanin cewa kana da tasha kuma da ka iya sai video kawai ka mallake tasha wannan kuskure ne za ta kai inda tasha ka ta kai inda muhimmanci ta kai inda za a fara biyar ka kai kuma baka register yanda ya kamata ba wani zai kwace ma ita sanan idan kai video ko kuma kana da tasha ma deja kuma kana bukatar ka samu back samu su ko kai video sai ka iske yayi kwana nawa bai hoton mutum daya biyu uku wani sun kallace shi ka taimaka ka maida hankali kai yanda ya kamata bayan ka bude tashakka za mu ajiye muku link in application link in site inda zai taimaka ma yin samun abonné cikin sauki da kuma vi idan ka samu idan kai na kwarai ba vi ba da vi in da subscribe in da zaka samu cikin lokaci kan kan kuma zaka iya samun kuɗi zaka iya kuma hidda kuɗi idan ka same su ta hanyar PayPal ko kuma bankar ko site wannan shine my tarif application ne zai taimaka ma yurin yin kallon video na YouTube sai kuma taimaka ma samun abonné a cikin YouTube ka taimaka kai partage don uwa kowa ya sani idan yau ne farkon sai ka tsata ka taimaka kai subscribe kai like kai partage in akwai abin da ba gane ko kuma in kana so mu video yanda zaka fahimci su cikin kai muna comment muna nan masu sauraron ku ne insha Allah nagode ciao ciao